Tukar ina gwamna wallahi tallahi an yi na farko an yi na ƙarshe ai sanata bai fi gwamna ba. Allah da ya biya Muhammadu Buhari shugaban mu na Najeriya. Ina nan ina kallon program din Inuwa Yahaya dankar yanda ya rike talakawan gwamnati dankar ya haife mu yana matukar kokari akan mu. Allah mai kwa mai komi da ya kawo mu wannan rana muhimmiya wadda a cikinta ne Allah da ya biya shugaba na kalli. Ya ayyukan dai. Hai shugaba na kalal kana kokari domin kaga gwamnati Yahaya shi gwamnan Gombe. Ubangiji Allah ya ma albarka shugaba na kalal kana so kai babban burin kaga Gombe sai ta warke. Nagode. Hai shugaba na kalal kana kokari domin kaga gwamnati Yahaya shi gwamnan Gombe. Ubangiji Allah ya ma ne farin darakta haka nake da kawo to ubangiji Allah ya kara mana soyayyar masoyan mu. Farin darakto. Wai haba da Allah mi tsaki kaɗan mamaki. Zuwa ne in faɗa ma in ka haɗu da kalli ka ce ni ma ina son yi. Sai ƙara ɗaukaka, fatan kairu na maka. Ɗan zan basa gudu ki gudu wannan tambaran ka ne na yi. Assalamu alaikum yan wana da farko da suna Idris, ni ne nake create din wayannan cartoon din.